ta riga ta kare jiya ba yau ba kuwa ta cire kwanan daga ta to kai wasa fa na ce ba bulala wallahi na ce ba bulala kai magana ta kare so ita mana ba abin burgewa to kana kallon wannan aiki na ka samu ni kaɗai ne ba a so gidan nan to godiya nake to da kyau shaka ko zaka ci wani abu to ni me na ce saboda irin wannan abun saboda Allah ya kamata dai